tashar kundin shahara. A 'yan kwanakin nan an samu wasu miyagu ɓata gari masu ƙazantacciyar zuciya waɗanda ba su damu da su cutar da kowane ne ba don su samu wani abin duniya. Akwai wanda aka samu yana amfani da sunana da muryata yana buga wa mutane waya, manyan mutane, wasu ma 'yan siyasa, yana cewa shi ne ni, saboda haka yana neman taimako na gina masallaci ko marayu ko wani abu irin wannan. Waɗanda suka kama shi kusan har sun sa shi yayi muryata, yana amfani da sunana sannan ya buga waya ya ce ni ne nake kira akwai wata matsala ko masallaci za a gina ko kuma wasu marayu suna buƙatar taimako ko kaza ko kaza, saboda haka ni ne nake neman a bada taimako. Idan aka ce to a aiko a karba sai ya je da kansa, tunda shi ba a san shi ba, akan cewa shi ne dan aikina. Yana da lambobi guda biyu, akwai lambar da yake amfani da ita a matsayin lamba ta ce, akwai kuma lambar da yake amfani da ita a matsayin ta shi dan aiki. Saboda haka sai ya je karba abin da aka yi niyyar bashi da hannunsa. Ya yi amfani da wannan har motoci ya ara a gurin wasu wani dan majalisa ya je wai za su je ɗaurin aure, za su je da'awa da sauransu. Shi dan majalisar ma ya yi saving din lambar tashi da sunana, yadda yake gaya mun, ya ce duk sanda ya bugo masa ko yana cikin jama'a sai kauce ce ga malam nan, ga malam nan, ya amsa masa. Kuma yake cewa wallahi malam har tambayoyi nake masa na addini kuma yana bani ansa, har tambayoyi yake masa na addini kuma yana dora shi akan wasu abubuwa waɗanda a koyarwar sunna an san ba mu da ita. A ce mutum ya yi sadakar dabino, ya yi kaza kaza. Ya ce malam ɗaki na haka yanzu dabino ne, kuma shi ya ce kai ka ce in riƙa sadakar dabino. Ya yi amfani da sunana akan mutane da yawa, ba mutum ɗaya ba, har dubunsa ta cika aka kama shi a jihar Bauchi. To bayan shi kuma har ila yau a satin nan aka sake bugun waya da sassafe, shi ma wani yana amfani da sunana yana kiran wani babban alkali chief judge a Abuja, wai ana gina wani masallaci, an haɗa kuɗi miliyan 2, ana buƙatar 3.5 miliyan. Saboda haka ni ne nake cewa ya taimaka ko ya samu waɗanda za su taimaka a gama ginin masallacin. Wani wanda yake mai hankali kuma ya san, da ya gaya masa sai ce kai ba zai yiwu a ce ni ne ba. Saboda haka sai ya bugo waya ta, tunda shi yana da lamba ta, ya tambaye ni ka san wani, nace ban san shi ba, dan ni ban ma san mutumin da yake mu'amala da shi ba. Dan saboda galibi sukan yi amfani da mutanen da aka san cewa ba ni da wata mu'amala da su ta kai tsaye. Dan idan ina da mu'amala da mutum ta kai tsaye yana da lamba ta, ai ba zai yi wata lamba ba kowa ta shigo kuma ya ji wani magana bambara kwai kuma ya ce ni ne. Saboda haka sai sun kintaci waɗanda ba su san cewa a ɗabi'a ta ba cika mu'amala da irin waɗanda ba, sai su buga musu waya. Su kuma da kyakkyawan niyya sai su yi saving ɗin lambar, cewa ga lambar malam ya bugo mana. Saboda haka sai su rika bugawa har suna musu fitawa. To abin ya fara ƙazanta, saboda na samu wannan haurin sau uku kusan an yi mun waya, an gaya mun irin wannan sau uku. Ga duk wanda ya san ɗabi'ata, ban cika bugawa mutum waya in ce da shi yi kaza yi kaza ba. Akwai mutanen da tabbas nakan nemi su yi wani aiki na alkhairi in naga ya taso, amma mutane ne waɗanda na san cewa su suke neman ma'aikin alherin da kansu, su suke neman sa, don haka ina da kyakkyawan zaton cewa in na ce su yi za su yi. To waɗannan nakan ce da su ga aikin alkhairi iri kaza wanda bai fi ƙarfin ku ba, ku taimaka. Saboda abin da ya sa ban cika kiran mutane in ce ya yi kaza ba, saboda akwai wanda za ka kyautata zaton cewa aikin alkhairi wanda ba zai gagare shi ba zai yi. Kana masa wannan kallon
haka kana kyautata masa zato, sai ka ga abin da bai taka kara ya karya ba ka neme shi kuma ya ƙi, tun daga lokacin sai ka riƙa kallon sa marwaci. To wannan ne ba na so, ban so in riƙa ganin mutanen da nake musu kyakkyawan zato a matsayin marwata. Shi yasa da wahala in cewa mutum yi kaza sai wanda na tabbatar da cewa ba zai kunyata ni ba. To amma haka kawai mutum ban san shi ba, bai da ko lamba ta, haka kawai kwatsam in buga waya in ce ka ba da taimako za a yi kaza. Saboda haka ina sanarwa daga wannan mimbari cewa duk wani mutumin da ba wata mu'amala ce take tsakaninmu da shi ba, wataƙila ko lamba ta bai da ita, in wani ya bugo masa ya ce ni ne, ya yi muryata ko bai yi muryata ba, kada ya sake yarda da wannan. Ya yi ƙoƙari ya bincika ga waɗanda suka sani don su ƙara tabbatar masa da cewa ni ne. Zai wahala ɗin ba ni ne, tunda ba zai yiwu ba in yi irin wannan, don ba haka alina yake ba. Wanda duk zan buga masa in ce ga wani aikin alkhairi ya yi, to tabbas wannan na jima ina mu'amala da shi kuma na gamsu da cewa wanda zai yi aikin alkhairi ne. Amma haka kawai zikau ban san mutum ba, kawai ban taɓa mu'amala da shi ba in nemi lambarsa in ce wai ga wani aikin alkhairi ka yi, wannan ba ɗabi'a ta bace. Ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko mai zaman kansa ko mara zaman kansa, ba ɗabi'a ta bace. Saboda haka daga yanzu ina sanarwa da mutane da jama'a masu san alkhairi, duk wanda za a bugo masa lamba bai san ni ba, bai taɓa mu'amala da ni ba mu'amala ce take shiga tsakanin da shi, kawai rana tsaka wani ya ce shi ni ne shi ne ni, yana son taimako, za a yi kaza za a yi kaza za a yi kaza, kada ya gaskata. So wannan ita ce faɗakarwar da nake so dama in yi, kuma ina fatan 'yan uwa za a faɗa ku akan wannan. Bismillah.